to sabon kura yana addu'a yana shafawa sabon kura yana addu'a yana shafawa kana ce ranar ajinsa ne aka sallamu wani kuma ato ga dabban nan tsakanin Ibola da Bahagon Sani Kurna to da yanzu mu da baya amma ai ka san dole wannan da suke da gargadi to dan nan bai masu ceto kuma duk wanda ya ceto muna nan muna kallon sa ga dabban nan tsakanin Ibola da Bahagon Sani Kurna dan ba da kyau kenan wannan haka yake a ruwan fajabar kasuwa yau da yau sharabar da mutane na yi shekara hudu gwamnan kama ga tabbatar tsakanin Ibola da shi da Bahagon Sani Kurna yau ake da shafan samun kura da turara da aure yau ake wa shafan samun kura ato yaran shi ma ya jajirce ya miƙe ya cije ya kawo ta daga ciki ya cije ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Bahagon Sani Kurna da Ibola ana ɗauki ba daɗi yace kuma yace a gaya wa jama'a yau ko rawa baya yi za a tura yan wasan kwaikwayo daga birnin Kaduna sun ce ka la hawla wala quwwata Ibola Bahagon